Assalamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku ƙirƙiri Gmail account da yawa sama da 100 a cikin minti kaɗan. Amma kafin in nuna muku yadda ake yi, kada ku manta idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, a daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon da muka ya burge ka kuma da Allah to ka danna mana like, sannan kai mana share ka tura ma 'yan uwanka domin su ma su amfana. Idan kana da wani ƙarin bayani ko tambaya to sai kai mana comment. Kamar yadda na muku bayani da farko, na faɗa cewa zan nuna muku yadda za ku ƙirƙiri Gmail account musamman ga masu yin wasu harkoki na online. Akwai wurare, akwai lokuta da dama wanda za ka ga abubuwa daban sun ce sai ka sa email ɗin kuma zai zama cewa daban-daban. Akwai masu yin kuma referral wanda cewa su ma suna buƙatan email kala daban-daban. Yana da kyau ya kasance ka sami email ɗinka personal na daban wanda kake da muhimman abubuwa da shi, waɗanda za ka riƙa yin abubuwanka na online kuma sai ka riƙa yin su da ire-iren waɗannan email ɗin. To shi yasa na ga wata hanya wadda na ga ya dace in nuna muku domin ta amfane ku gaba ɗaya, da ni da ku gaba ɗaya. Farko abin da za ka yi shine zan ajiye muku link ɗin application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon, domin za ka iya shiga cikin Play Store ƙila ka gansu da yawa. Amma idan ka bi ta link ɗin zai iya kawo ka kai tsaye kan application da na yi amfani da shi. Application ɗin sabo ne amma da haka mutane sun fara amfani sosai. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka misali kamar haka. Idan ka shiga Play Store ɗinka, abin da za ka yi daga nan sama wajen searching, abin da ya kamata za ka rubuta inst misali, kun ga kamar haka inst sai ka sa ADDR. An gan shi? Gashi na wannan address ɗin za ka rubuta sai ka danna search. Idan ka danna searching kun ga application ɗin. Wannan application ɗin da shi ne, ku lura, wannan shi ne logon application ɗin. Ku lura da kyau. To idan kun buɗe yanzu gashi nawa yanzu ya ce wannan, to saboda haka bari in yi updating. Abin da za ku yi sai ku yi downloading ɗin shi. Ni na riga na yi downloading ɗin nawa. Da wannan application za ku iya buɗe email sama da 100, sannan kuma duk wani abu da za a turo muku OTP da sauran wasu abubuwa za a turo ta cikin shi. Akwai inda za ka shiga ka ɗauka. Sannan abin da za ka yi sai ka zo ka buɗe open. Misali bayan ka yi installing ɗin shi zai kawo ka fuska kamar haka. To idan ya kawo ka fuska kamar haka, ka gani yanzu daga nan sama kun ga gashi inda aka ce create email, create an address automatically. Nan gurin ga inbox, in za ka buɗe an turo ma OTP nan za ka zo ka taɓa, za ka ga OTP da aka turo maka a duk inda ka ba da email ɗin. Sannan za ka yi wannan. Yanda za ka yi amfani da shi kuma shine misali yanzu ka ga bari in ce create address. Ka ga za ka yi gashi nan dai zaɓuɓɓuka ne guda uku abin da application ɗin yake yi. Ka gani? Za ka iya, ka ga misali ga email nan. To yanzu abin da za ka yi kawai sai ka ce mai create email kamar haka. To idan ya ce create email, to sai gani ka ga yanzu gashi nan a nan sama an ka lura gashi nan har ya yi creating ɗin email wanda mutum zai amfani. Kawai abin da za ka yi sai ka danna, sai ka copy email ɗin, sai ka je ka tura abin da kake so ka yi. Kana yi da ka tura kawai ka ba su, shikenan ya tafi. Kai kuma sai ka yi saving wannan email ɗin. Duk sanda ka shigo application zai wannan. Abin da za ka yi na gaba shine idan ba ka so ka manta email ɗin, idan ya kasance ka register ne wanda yake da matuƙar amfani, abin da za ka yi shine sai ka je cikin file manager ɗinka, sai ka yi copy data na wannan application ɗin. Idan ka yi copy shi sai ka je ka ajiye shi a wani wuri ka yi saving. In case duk sanda ka canja waya, za ka zo ka install application sai ka ɗauko wannan datan ka dawo da ita kan ainihin wayar da ka canza. Shikenan da zarar ka dawo da ita kan wayar da ka canza, abin da za ka yi kawai in ka buɗe application za ka ganin password ɗinka ga message ɗinka duka gaba ɗaya. Amma idan kai clearing data to ka fa goge duk wani bayani na wancan email ɗin na baya. To kuma ka ga baka da information ɗin saboda cewa multiple email ka buɗe da yawa, ba abu ne wanda cewa ka ajiye shi saboda amfani ba. Amfanin shi dama na lokaci ɗaya ne. Shi yasa na ga ya dace in kawo muku wannan application ɗin, zai muku matuƙar amfani musamman ga masu harkar farar na online da wasu abubuwa na neman kuɗi online.
To wannan bidiyo shine na kawo muku domin ya amfane mu gaba ɗaya. Na gode da kasancewa tare da mu. In ya kasance wannan, kar ka manta dai da yi mana subscribe da danna alamar ƙararrawa da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan ya burge kuma kai mana comment, kai mana share.